Dabi'un Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam. Shin ka taba tunanin wani irin hali ne ya sa duniya ta girmama mutum daya har tsawon ƙarni? Muhammad sallallahu Alaihi wasallam ya kasance abin koyi a komai. Ya kasance mai gaskiya har ma maƙiyansa suna kiransa al'amin. Ya kasance mai tausayawa yana kula da marayu da miskinai. Ya kasance mai haƙuri ko da ana cutar da shi sai ya mayar da alkhairi. Ya kasance mai tawali'u duk da cewa shi ne mafi daraja a wajen Allah. Rayuwarsa darasi ce gare mu. Idan muna son zaman lafiya, mu koyi haƙuri. Idan muna son girma, mu koyi tawali'u. Idan muna son nasara, mu rike gaskiya. Allah ka ba mu ikon koyi da dabi'un Annabi sallallahu Alaihi wasallam. Idan ka ji daɗin wannan darasi, ka danna like, ka yi subscribe domin samun ƙarin shirye-shirye masu amfani.